Gwamnatin Jihar Zamfara ta baiwa kowa damar mallakar bindiga. Gwamnatin Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ta baiwa dukkan 'yan jihar damar mallakar bindiga domin kare kansu daga 'yan fashin daji masu garkuwa da mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wata sanarwa da Kwamishinan Watsa Labaran Jihar Ibrahim Magaji Dosara ya aika wa manema labarai ya ce gwamnati ta ɗauki matakin ne domin magance yawaitar hare-haren 'yan ta'adda da 'yan fashin daji. Gwamnatin Zamfara ta ɗauki matakin ne watanni da dama bayan gwamnatin jihar Katsina da ke makwabtaka da ita ta umarci mazauna jihar su mallaki bindiga domin kare kansu daga masu kai hare-hare. Hare-haren ta'addanci sun kasance abin damuwa ga jama'a da gwamnatin jihar, don haka ne muka ɗauki matakin magance matsalar baki ɗaya a yankunanmu. Gwamnati ba ta da zaɓin da ya wuce ɗaukar wannan matakin na ba wa kowa damar mallakar bindiga a jihar. Ta ƙara da cewa gwamnati ta umarci kwamishinan 'yan sanda da ya baiwa dukkanin wanda suka dace damar mallakar bindiga. Gwamnatin Zamfara ta ce ita kanta za ta shige gaba wajen ganin ta sauƙaƙa wa mutane mallakar bindiga, musamman ga manoma domin kare kawunansu daga 'yan fashin daji. Tuni gwamnatin ta kammala raba fom 500 ga masarautun jihar guda 19. Jihar Zamfara na cikin jihohin da suke fama da matsananciyar matsalar tsaro a Najeriya sakamakon hare-haren 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane. Wannan hare-hare sun yi sanadiyyar ɗaruruwan mutane da dama da raba waɗansu daga muhallansu. Gwamnatin jiha da kuma ta tarayya sun sha yin alwashin kawo ƙarshen wannan hare-hare, sai dai matsalar ta ƙi ci ta ƙi